A danna subscribe domin samun sabbin daɗaɗɗen shirye-shiryenmu a kowane mako. Mun gode. Gaskiya jejin nan ya lalace wallahi. Wallahi jejin nan ya lalace. Yanzu da idan na zo kogon nan ina tashin giwaye a nan ina kama ta kai 8. What? Zaki ma ina kama zaki ya kai 6 a nan. Sai kura 10. Yanzu ka gani ko yaron gada ban samu ba. Me yake faruwa a jejin nan ne? Gaskiya jejin nan ya lalace. Dole ne kuma ƙauyen mu. Gaskiya baba, na gaji da wahalan nan, zan koma gida. Zuwaira, wani irin rashin haƙuri ne wannan da rashin biyayya? Haba a lokacin da nake tare da mai gidana ba irin azabtar da ni da bai yi ba don ya horar da ni, ban gudu ba. Ɗaure ni yake yi a jeji, kwana 19 zan yi a ɗaure. Zaki, duk zakin da yake jeji sai ya zo ya cije ni. Damusan da yake jejin duk sun zo sun cije ni, da kurayen da suke jeji sai sun cije ni, su min jina idan ya zo ya kunce ni sai ya ce mini gida zaka je ko dawa, sai in ce masa oga dawa. Sannan kuma mai gidana zai sa iskokai kuma su zo su kama ni su kai ni Maliya. Sai sun je tsakiyar tekun Maliya sai su sake ni, su dinga dukana ina iyo. Sai na haye, ina hayewa sai zo sake tambaya na, sai ya ce gida zaka je ko dawa, sai in ce masa oga dawa. Bayan an kwana 2 kuma zai sa a kama ni a ɗaure ni a cikin jirgi a yi sama da ni, sai na je an je da ni can cikin gajimare, a can gajimare sai a sako ni tuho sai na faɗi dam. Ina yi haka na suma, ina farfadowa sai ce min gida zaka je ko dawa, sai ce masa oga dawa. Baba, a lokacin da mai gidanka ya tambaye ka, a duniya tambaye ka ne ko a lahira?